kenan ta yin abu guda daya da har abada bai bai ne ku mun ban da rashin mutunci da wulakanci shekaran jiya kake gaban na kwana da yunwa kuma sannan yau ma a sake kwatantawa haka kurum kuma sannan yanzu kice mun waiki a ke ga bukata ki a siyo miki gwanda a siyo yar gwandar gidan su barau alkuran ba abin da zai sa in siyo miki wata gwanda da ni ga dan iska ko an haifa miki ki yi abin da kike so ki abin da kike so ko to ba zai yiwu ba hey Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Tun daga sanin gabashin kai na murmur. Har sa lafiya. Kalau. Me ya faru? Ba lafiya ba. Me ya faru? Eh? Me ya faru? Sha'anin mata mana. Ah, hab. Kai. Ne ma ake a mai da ni kamar wani dan wake a ruwa. Ah, hab. Allah na tuba zanga fallal azimi dan wake a roba kuma dan wake a roba a to ma ai su in ka biye musu Allah saboda jin mu yo in mata naji za ta yi wani abu alquran ta ji mana a muje gurin zaman mu zan ga muje gurin zaman mu ya hakuri mu dai je gurin zaman mu wai to in ta ji wani abu ne a su dai muje ya hakuri shikenan ya hakuri ina bi zami sha'anin mata sha'anin mata shi sa da kuje ku ga ganda tawa ai ku ganin da kuka kenan ai a yo ai ni na san dole dama in dai za a zauna da mace dama dole sai an bata madalla to amma su matsalar su abinda suke kasa fahimta eh kirikiri ga gaskiya eh sai su juya mata baya madalla to ina bai zami ka san girman Allah wato idan ba za ka yi da su akan mace ba to kullun ne ka bace ki gaskiya ne kullun ne ka bace ki alquran sai a ce ka zama mijin tace kuma ta karfin tsiya su suke juyo akan nan mutun ya zama tace din ai ko da akwai rigima a malam manzo Allah fi gaskiya sallallahu alaihi wasallam gaje wa fati ici bai mamman komai na fitina ba sai me mata da yaya sai madalla a kuma su kaga ta bakin da ka karin bayani da kudi abu uku da ma yace madalla ai yace da mata da yaya da dukiya inna lillahi wannan abubuwan guda uku eh zinatul hayatid dunya wayya zibillahi inna lillahi Allah barkabi Allah ubangiji ka Allah ka yafe mana zinatul hayatid dunya Allah ka jarabe mu da wannan matsayi din matsayin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam amin ai yanzu kaga akwai wanda zaka gan shi ya sha riga abba ya sha riga amma karshen ta yake tare da ai wannan al'amari sai dai ku ce Allah wani ne ya tsare mu a shine kai amma za ka ga mutun gashi nan yana jagorancin mutane sai ka tarar da shi da mutun sama da mutun dari a karkashin sa a yana yadda yaso amma ka san ya wale to inda zaka je gida ka ga ya wale abin da yake faruwa tsakanin gidansa ya wale wa duk wannan abin nan din da yake gimar da barazana da yake wa mutane Tabdijan. Kace dan uwanka ne? Wa. Shi ya wani ban gane dan uwana ba. To. A shi ne ce ban gane dan uwana me gani bi. Cewa kai inda zan je gida in ga abin da ake mada zan sha mamaki. Shi ne ce. To kai na je gidanka na ga abin da ake mana sha mamaki. Kai ban je gidanka na ga abin da. To ni me ka gane min? Ban ji ba. Ka ganna kofar gida na baka labarin me yake faruwa. Ayyo ga baka. Ni wani ba kai. Ni haka take. Fada muka yi. Ne mata fada ne mata kaca-kaca saboda haushin kan na buge ta sai sa na fito kofar gida ai za ga mu tan ban nan ga ana mun ta kare-kare ita rayuwa kuma muka tarar an saka a gaba ana cewa a dakin awaki zaka kwana wannan wani abu ne da Allahji da Allahji dan Allah ka ji ni ina jinka na ce maka su duk kwaiwaka duk iyawaka wallahi tallahi sai kaga mamman muka tsaf sai ka komo dai dama zaka dawo a to amma kuma dai zaka dawo din ma ai dole kai ma kai abin da za a danje shayin ka ko to ban gane abin da za a shayin ka ba eh kamar amma Allah na tuba ka zama sai ka ce
me zan ce ne me zan rakumi da akala bangana rakumi da akala ba Allah to a ce sai abinda aka ce ma to kai ba yanzu kai kake nuna maka to kana biya ni nace maka an sani a gaba ana yi min bulala ana yi min duka kaga mutum dan Allah dan annabi mu dai mu rike su amana ne a gurin mu ko baka gane ba mun yadda amana ne nauyin su di yana kan garalar da aka ce an daura aure masha Allah sai aka ce to nauyin kuma uba yake kan uba yanzu ya sauka ya dawo kan mu masha Allah kuma wannan dalilin ya sa muke yin hakuri da abin da suke yi wato ina bi tsami idan ka tsaya tsayi ka duba zamantakewar kakannin mu da iyayen mu sai ga ya bambanta da yanzu tarbiyar ma ba ita ba kwata tarbiyar bayari da yake habba mala saboda su iyayen mu da kakannin mu duk abin da za su yi sai sun tsaya sun yi nazari sun yi hangen nesa kwarai kuwa mu ko a yanzu Allah ya sauke mu mun dauki soyayyar matan namu da ƴaƴan mu mun dora musu aka iri wai danka sai laifi inna lillahi wa inna ba wanda yake sai hukunta shi da idan aka ce da nan gidan sai wannan ya kama dan wannan ya kai sai musu shari gaskiya ne ya tare su a gidan kuma ba tare da sai an yi din ma zai ga maka to wani ne masa shari yana gurina masha Allah kuma bana bukatar komai kuma har yau a yanzu abin mamaki sai kaga idan dan wannan ya shiga nan gidan matar gidan karshen ta ita ce za ta haddasa yanda za a yi rigima tsakanin wannan makoci da wannan makocin wallahi su ne to za a zauna lafiya to ai abinda kake abin nan wato ni inda nake tunani kuskuren daga mazajen ne a'a babban kuskuren wallahi daga mazajen ne Allah wallahi ba yanzu fa kake magana gaskiya ne mun kyale al'amura mun zuba ido sai mun dauki soyayya madalla dora musu ba mu san laifin su madalla mun dauki ragama duk wani ragama ta gida mun dora mata kirkiri mutun yanzu da ya ga matarsa tana dan aiki shikenan ya samu banza inna lillahi wa inna ilaihi raji'un a wanda ya samu nasa ne la haula wala quwwata illa wanda ta samu kuma nasu ne da shi da ita da ƴaƴan su inna lillahi wa inna ilaihi raji'un to kaga mun ya za a zauna lafiya ba yanda za a zauna lafiya wallahi ba yanda za a zauna lafiya yau ko kai kake fita waje ka je ka nemo tsakaninka da ƴaƴanka in har ba za ka dinga musu ihsani ba yau ka tara ƴaƴanka ka sa hannunka aljihunka ka dauko ƴar alawa ka ce to ungwanaki inna lillahi wa inna ilaihi raji'un duk abin da za ka yi dan a ce wai wannan abin in ka siyo da ka zo kina ina raba yaran nan su fa yaran partnerin su kullun suka taso gani za su yi ai da ka tambaye yaro sai ya ce ai umma mu ce ta sai mu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un kaga kai da baka siyowa fa yaran nan fa kullun ganin ka yake ba dai wannan baya kyautata mu baya kyautata gore kuwa umma ta fi kyautata masa kuma musamman idan ka ce zamantakewar ta ku ba samu shakuwa ba wayyo Allah to ai me yake kawo shakuwar ne wannan abin da ka faɗa to kai baka tsaya kai ba kai kenan kullun a gurguje inna lillahi wa inna ka shigo gidanka kai ka gaji Allah kake kawai a kawo ma abinci ka cika cikinka wani ma a waje zai cika cikinsa ya shigo in ya shiga daki ya turo kofa ya kwanta bacci gari na wayewa ya fice kafin yaran su tashi da haula wala quwwata illa billah tabdija to ka ku ai akwai matsala babba ma kuwa in dai baka samu zamantakewa da iyalinka ba to gaskiya fi sabilillah akwai matsala wajen ta tarbiyya to kaga kan ma wannan wani abu daban kuma ina zamantakewa ka da iyalinka madalla ina bi tsami duk lokacin da aka ce uba shine jagora zama ku kwarai kuwa idan har bai zama me ba a ce gaba ɗaya ba bukatun iyalinka idan har ba za ka biya gaba ɗaya ba yi kokari iya bakin kokarin madalla in ko ba za ka biya baki ɗaya ba to gaskiya zancen tarbiyya ma ka ce so kake ka tarbiyya ba fa zai yiwu ba dole sai ka gaba daidai ba inna lillahi wa inna ilaihi raji'un to gaskiya fi sabilillah akwai gyara a tsakanin zamantakewa kuma zamantakewa ma da kake magana tsakanin mata da miji madalla ka ture mata yaya eh da yawan mu yanzu ba mu da lokacin mata yamma subhanallahi wa iyazu billahi mun gwammace mu fito bakin titi mu zauna mu tayira har 30 nin dare subhanallahi watakila sun gaji da zaman jira sun kwanta sun yi bacci sannan mutun zai koma cikin gidansa ayya ai alal akalla ka ware ko da minti 30 ne gaskiya ne wallahi ku zauna da matarka ku dan yi hira ka ji matsalar ta yayi dan ka san makama yadda zaka yi mata to amma a zamantakewar hiran mu kuma ita kuma matar ka gane ku
musamman zaman nan da ake ciki kada zancen kuma hirar ya zama to akwai son zuciya a ciki shi nake gida mu abu da kafin shi dole kai magana na fahimci kada zaman da za a yi ya zama to ita bukatar ta take neman biya ba kai da ita gaba daya ba ina ba ta kafin shi ne kai ai wannan zaman anan ne zaka gyara madalla zaka saisaita duk abin da kake da bukata ai idan dan kasuwa ne kowa duk ya san matsalar kasuwa yanzu gaskiya ne mutum zai iya fita kasuwa tun safi har dare bai su kobo ba alkuran haka ne idan ma'aikacin gwamnati ne sai wata ya kare to watan nan sai ya kare a kwana 5 10 madalla ba a samu albashi to kada ku zauna hirar ya zama to kuma a'a tunaninki na biyan bukatar kanki zaki gyara a'a ki kwantar masa da hankali in dan kasuwa ne ya fita kasuwa bai samu ba to kwantar masa da hankali in ba yau da gobe in ma'aikacin gwamnati ne ba a biya albashi ba ga ya masa ya hakuri su kuma ka ji babban kuskuren matan kenan ki ai shi ne ki ga maka ai to shi yasa wani lokacin sai kamar ai miji ya zama mijin tace to bayan da zai shi ya je ya dawo ransa a bace madalla nan ya zo an bata masa rai madalla saboda haka karshe sai ka ji rigima masha Allah to amma misali mutum ya je kasuwa ya dawo bai ci nikin komai ba yana dawowa sanda zuwa an dawo lafiya inda yana shigowa ki kafe shi tarare shi masha Allah lalubo dan abin da kika girka masha Allah kawo masa madalla in wanka zai fara yi ya fara yin wanka kafin ya gama wankan nan ya fito kin shirya masa gurin masha Allah ya zauna yana cin abincin nan ko ba za ki mafurfita ba da abin nan kina danyi masa zance mai dadi madalla wanda hankalinsa zai kwanta amma misali ma'aikaci ne ko dan kasuwa ya da ina dawowa bai samu komai ba kina shiga kitchen kin watso leda shinkafa ba komai a ciki ta kari wani fa da ka zata ga masa ko ku a'a ma'aikaci ne shi ma ya je bai samu albashin ba ya dawo ina dawowa kin watso shi ma bun shinkafar ko kuma kai tsaye kin zo kin masa shinkafa mu ta kari ko ba mu da madara ko ba mu da sukari ba magana sanin da zuwa ba ta dawo lafiya an yi waye a bari ma mutun ya zauna ya huta idan babu misali idan a ce ba awo yake ba idan kika auna kika ga shinkafarki saura kwano daya ko kwano daya da rabi to kafin ta kare din nan zai fita aiki ne ko zai je kasuwa ga ya masa shinkafan ba saura ta kwana biyu gaskiya ne kin ga zai ji dadi in bashi notice madalla idan madara ce ma karki ya dai ta kare kam ko gishiri ne na ba ta kafince ni wallahi na fahimce ka to irin wa'annan abubuwan a ce mata za su dauka za su zauna lafiya wallahi wannan abin da kake faɗa ba za mu ce duka an tare an zama da akwai Allah dole akwai waɗanda suke da wannan tsarin a zukatan su to amma kalilan ne su a cikin mata amma mai suna da ya fara da ya a sai dai hakuri ya wa ya wa le to a dai san wannan su wannan ya wa kamar wanda ya fara da sa sa me sa me yasa in ka ce sa ai girma ne lokacin da gidan soja idan soja ya makaka sa shi ne complement kenan complement ban girma kenan madalla ai sai ka aro ka ce ai shi ne ka ce sai an aro ai sai ai rufe sai kuma ai rufe subhanallahi ka san lokacin da gidan soja ba wanda ya kai ni sarawa wala an ji kunya an yi wurin kudurdur kane ya wala an ji kunya ya wala ai shi ai yawo sai dai gyaran Allah abba ai yawo sai dai gyaran Allah kam ya wali kace kunun zaki ne yake bawa ko tsoro ban gane kunun zaki ne yake bawa ko tsoro ba ya wali ka duba in ya fito waje ita wani muzurai yana zara ido ai shi ga ya abun na shi ya koma cikin gida ba nan mu makai sai akan bunin doli kamfanin doli ka sa kamfanin doli yake kamfanin doli a dama kamfanin doli ai shi ne a su ne kamfanin doli ka ce in ya shigo kamfani ai mai girma galadima shi ubangidansa kenan to ai ina can a cikin yaransa ai shi ne babba ai ko na sha magin dolin nan wa alƙura ai doli ai ina da kyau gaskiya na to ai shi ma ya wannan a gida doli yake koma to ai wanda dolin mai inda dolin yake koma a gidan ma za a ce ana amfana Allah ko to miya za ta yi zaki gaskiya
ai kace lagoni yake koma auduga a lagoni a cikin kananzir a to kuma wannan rayuwa lafiya sun ga ballazimi ita rayuwa ai sai dai hakuri kurum mu da muke aikin soja mu muka san yanayin yadda muke tafi da al'amura hey ka bashi shawara wa hiya wali tunda naga abokinka ne amininka ka bashi shawara alquran yazo mu koya masa yadda zai zauna da matarsa yadda zai maganinta hiya wala yi na fahimci fa kai ma kwad ba dan arziki bane haya mai dami to me yarshen arziki to me nuna tsallakewa kaje wani ya wali so wace ka gaya magana kake wani labara ba da wani na so gaya ma magana ba eh nace ka gaya wa yawala tunda amininka ne ya zo mu bashi ma shawara da irin abin da zai yi maganin wannan matar ta sai take marwulakanci a gida kuma shikenan sai ka ce na kaje ka taba duwan gidan yawalan ne ba kai ka bar labari ba yanzu au eh gore kuwa zan gaya masa ba matsala Allah ubangiji tsare da me wannan irin wannan abun nace Allah ya tsare mu da wannan isa amin Allah ya mana sutura da irin wannan amin to haba ali ke yayin haba ali da kame an daina haba ina ba ka daina ni mun gane ba yo me aka daina kame kai waka ci to wakar aka daina ina bi zami bolin ji bakin kasuwa ina da cefani ne zan je kuna to na da girki kenan yau eh za ku yi girki kenan yau bangare zami kai wani ba arziki bane kai duk wannan magana da na gaya maka zaka zo ka mu muna girki yau dan dubu ne ni to kai zaka yi girki sai anjima kace za ku je cefani ba kwada ban jigaya